ibnu taymiya yana cewa inna fid dunya jannatan man lam yadkhulha la yadkhulu jannatal akhirah. A duniya anan akwai wata aljanna duk wanda bai shige ta ba to ba zai shiga ta lahira ba. Aljannar duniya ita ce bin Allah subhanahu wata'ala da masa da'a da karbar umarninsa da gujewa haninsa da tsayuwa akan dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni da shi. Yayin da bawa yake cikin wannan ni'ima cikin wannan aljannar a nan duniya to shi zai shiga aljannar lahira. Wanda duk aka haramta masa shiga wannan aljanna ta wannan ni'ima to babu shakka a lahira ma ba zai shiga ta lahira ba, ko kuma zai shige ta sai ya ɗanɗana kudarsa. Dukkan ni'imar da mutum yake ciki a duniya ba komai bace idan aka kwatanta ta da ni'imar lahira. Hakanan duk wahalar da mutum yake ciki a duniya ba komai take ba idan aka kwatanta ta da wahalar lahira. Saboda haka kamar yadda hadisi ya tabbata na annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa za a zo da mutumin da ya fi kowa shan wahala da tsiya a nan duniya, a tsoma shi cikin aljanna tsomawa daya tana a dago shi a ciro shi a ce yaya kaji yanzu ka taba shan wahala a rayuwarka? Ce shi ai tun da yake bai taba shan wata wahala ba. Wannan tsomin ɗaya da aka yi masa, tsomawa sau ɗaya da aka yi masa aljanna ta mantar da shi dukkan wata wahalar da ya taba je a duniya. Sai ma ana tambaye sai na ce shi ai tun da yake ma bai taɓa shan wahala ba. Hakanan za a zo da wanda ya fi kowa more rayuwarsa ta duniya, ya fi kowa jin daɗin rayuwar duniya, a ɗan tsoma shi a cikin azabar Allah, cikin wutar jahannama, a fito da shi a ce yaya ka taɓa shiga daɗi a rayuwar ka? Ya ce ai shi tun da yake bai taɓa jin daɗi ba. Wannan tsomin guda ɗaya ya mantar da shi dukkan wata rayuwa da ya tafantamawa da bajewa a nan duniya. Saboda haka ashe ka ga ni'imar haƙiƙa, ni'ima ta haƙiƙa ta gaske ita ce ni'imar lahira. Wannan ta duniya duk holoko ne, duk boge ce. Ni'imar bin Allah subhanahu wata'ala da tsayawa akan umarninsa ita ce ni'ima ta haƙiƙa. Amma duniya gaba ɗaya cike take da kunci. Qad khalaqnal insana fi kabad, ce mun halicci dan adam cikin wahala. Saboda haka tun daga haihuwarsa har zuwa mutuwarsa ko me zai samu a duniya ya cikin wahala yake. Ka duba ka ga duk irin abin da mutum zai samu, in yana da shi, in baya da shi ya rika jin shi cikin takurwa, in ya samu nan ma kuma ya shiga wata wahalar. Kullum yana cikin taraddadi da tunani yadda kudinsa zai karu kuma yana tsoron kada ya ragu. Sauraka kullum babu bacci isasshe, kullum cikin gadin dukiyarsa yake kada wani abu ya same ta. Duk wani dan labari da zai fito karami kankani wanda zai taba masa kasuwancinsa to kuma shi kenan hankali zai tashi, daga yana rama, wasu cututtuka masu su kan masa a dalilin haka. Sauraka za ka gan shi ya tara duniya amma kuma ka fi shi hutawa, ka fi shi samun hutu isasshe, ka yi bacci isasshe, ka zauna cikin ɗan uwanka da danginka da abokanka, ka yi rayuwa da inda kai ka ga dama ba tare da kana tsoro ba. To haka na milki gare shi kullum fargaba yake kada wani abu ya balle daga cikin mulkinsa, yana cikin tsoro kada yau a ce ga wasu sun suna yankunan da za su balle. Kullum ana kawo masa labaruka marasa daɗi, kullum ana kawo masa labaruka na tashin hankali, kullum yana tunanin yaya zai ya samu zukatan talakawansa. Sauraka kullum cikin bauta musu yake da wahala a kansu. Na haka babu maganar wai ya huta, maganar hutu babu ita. Saboda haka dukkan wani abin da mutum yake samu a nan duniya ba shine hutun ba. Hutun shine idan ya bi Allah subhanahu wata'ala, da zarar Allah ya karɓi ransa to daga kabarinsa zai fara samun hutawa.